نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkam da sake saduwa a wannan yammaci na juma'a wanda ya dace da 8 ga watan Dhulqa'ada hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1442 da kuma shine daidai da 18 ga watan 6 shekara ta 2021 dan ci gaba da karatu na tafsiri na alqur'ani mai girma idan ba a manta ba jiya mun tsaya aya ta 10 تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا أبا يكرا تند مكا إدنبا أمان تابكما منبيا آيوي ركي مغانا أكان تأنو تيد متانا مكا سكا دنغيوا من زان الله صلى الله عليه وآله وسلم دنغاني دوس أبا بينا شبهو هيد سكا دنغا جيفا من زان الله دشي أشكين أبا بنا سنجنجنا وحين دأكا سوكوا دا من زان الله تيوا asatiru alawwalin wannan wahayi da Allah ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na alqur'ani suka ce ta sunniyoyi ne na mutan farko iktatabaha ya nemi a rubuta mai ita idan an rubuta mai ita shi kuma sai ya zo ya dinga biyawa yana cewa wannan wahayi ne to su kuma suna cewa ƙarya ne wannan din ba wahayi bane daidai da fadin Allah da yake fadi a wata aya yake cewa walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu basharun ليس لسان الذي يلحدون اليه اعجمي سوى هذا لسان عربي مبين cikin ababan da suka zargi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi sun ce yana cin abinci وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق dan me yasa wannan manzo da yake da awar manzantaka dan me yasan yake cin abinci dan me yasan ya kuma yake zuwa kasuwa ya siya ya siyar laula unzila ilayhi malakun me yasan ya ba a saukar da mala'ika tare da shi ba fa yakuna ma'ahu nadhira zamto suna tare yana gazgata shi cikin wannan sako da yake isarwa a cikin abubuwan da suka zargi manzara shi ya ce aw yulqa ilayhi kanzun me yasan ya Allah ya yi shi talaka annabi bai da kuɗi me yasa bai da kuɗi me yasa Allah bai bashi wata irin taska ba wacce take ta arziki aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha ko kuma Allah ya bashi wata irin lambu ko gonaki wadanda zai dinga ci kawai yana zaune yana hutawa a sarki kenan sai ya wakala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masbura kaga wannan ma sun jingina mai sihiri mai namkabiya kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun haka annabawan Allah aka dinga ce musu su ce mai dan duba ne ko mai sihiri ne haka annabi Musa suka ce da shi wa qalu ya ayyuhas sahir ud'u lana rabbaka bima ahida indak innana lamuhtadun wato as-sahir bi ma'ana al-alim su wadan su mai sihiri mai ilimi ne saboda ka'ida da mun sha biyata cewa dukkanin annabawan Allah da yake aikowa yakan aiko su a zamanin na daidai da abin da yake daidai da wannan zamanin annabi Musa a zamanin shi akwai masu sihiri da yawa to abinda zai fuskanci matsala da shi a lokacin shine sihiri sai Allah ya sanya annabi Musa sai Allah ya bashi wata sanda duk sihirin mai sihiri in yayi ya gama na Musa da ya saki wannan sandar za ta lalata wannan sihirin alkima fi yaminika talaqqafu ma sanau inma sanau kaidu sahir wala yuflihu sahir haythu ata ance lokacin da aka yi wannan fa'ulki as-saharatu sujjanan dukkanin su suka yi sujjada za ta ce in sun yi imani Nabi Isa zamanin da Allah ya aiko shi ana tinkaho da magani dan kana da mara lafiya a zamanin Annabi Isa ka sa rai ka kwantar da hankali ya warke da Allah ya aiko Annabi Isa sai ka ce shi ba warkar da marasa lafiya yake ba matace ma tashi yake ne karshen magani ke wanda yake kabari ma zai fito kasa za a murmula ta ta tashi ta yi rai ita kuma magani ya kai karshe lalla lokacin da aka aiko shi sai aka aiko shi cikin al-bulagha wal fusaha mutanen da in suka zauna suna ma magana he ka zauna kana mamaki wai mutum ne ke jera wannan magana koko wahayi ake mai saboda zunzurutun yanda yake jero kalamai sai Allah ya ba manzo Allah Qur'ani da suka kalli Qur'ani sai suka ce waka ne da suka kalli yanda ayoyin suke tafiya abinda yake daukan kansu akwai ayoyin da an ka kansu zaka san bi ka'ida ta tsari na waka yanda suka saba wash-shamsi wa duhaha wal-qamari idha talaha
النهار إذا جلاها والليل إذا غشاها السماء وما بناها الأرض وما طهاها ونفس وما سواها واقع كيشي الله يتي وما هو بقول شاعر من بواقع بني قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تنزيل من رب العالمين aka kalubalance su aka ce in kun ce wannan abin da manzon Allah ya zo da shi ba waka ne ko wani abu to kuma ku zo da ita in kun ce wani yake koya mai to shikenan kuma ku je ku hadu qulla in jitama'atul ins wal jin ala ayatu bi mithli hadha alquran yace la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira sai ko da aljannu da mutane fa za su hada kai wai so suke su qur'ani Allah ce wallahi ba za su iya ba ba su iyawa saboda mene qur'ani zancan Allah ne qur'ani magana Allah ne ba ka samun gyara cikin qur'ani inna nahnu nazzalna adh-dhikra shi wa inna lahu lahafizun shi manzon Allah a matsayin shi na manzo sai zanto cewa duk wani abu da za a jefe shi da shi shi Allah shi yake daukar ragamar kare manzon Allah shi yake bada amsa duk idan aka takalli manzon Allah haka sai Allah ya ce kai hakuri idan ka gani a mutane yanzu idan aka taba ka aka taba ka kai fishi sai wani ya ce kai hakuri kai hakuri yake ji kuma ka dan yi hakuri din ko to fa kaifa idza kana Allahu huwa alladhi yusabbiruka ne nan to Allah shine ke cewa ya hakuri wa in kana ta'ifatun minhum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu kace fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana wa huwa khairul hakimin ku ya hakuri kace fasbir sabran jamila فاصفح الصفا الجميل فاصبر لحكم ربك إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك أنسى وكم مكر القرآن يا كيما زان الله إذو ستن أتي كم منان دوان دعاك تي لنشي وأنباش القرآن إذو ستن ميزي بيو باقي جدا ولي ما ذائي تارو ذائي برنجيك يا رن ياسم القرآن إذو ستن منزا الله دعاك تي أنسى وكم ما دو القرآن سيالة تي فاصبر تكيها قولي nan aiki ya zo aiki ya zo kai hakuri qur'ani ya sauka ko to kai hakuri yasa yanzu malamai da dama suke cewa kai ilimi to kai hakuri yanzu jafa'i zai hadu da kai zaka dinga ganin abubuwa kala kala sai ka dange lawando sai kana yin aswaki sai kai baka shiga cikin mutane sai zaka bi mamun mutane magana ya cika jiji da kai kai hakuri Allah ya sa mu dace aya ta gaba mai Allah ya ce malamai suka ce bal da kenan wajen al-intiqaliya ce wanda suke kiranta lil idrab a baya mutanen makka sun zargi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ababe kusan da yawa qalu in hadha illa ifkun iftarahu wa aanahu alaihi qaumun akharun wa qalu asatirul awwalin wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq lawla unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu janna ya'kulu minha قال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا سيلسي بل كذبوا بالساعه وانا ابوابن da suka ambato na baya na jinginawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ce ka aje wannan da aka an hadha rabu da wannan wannan ai ba ma laifi bane ga wani babban laifi da suka yi ga wani abu da suke kagowa suke cewa ma shi ma suna fadin shi Allah ya ce bal kadzabu bisaa bar wannan maganar da ka gani suna fadin manzon Allah cikin maganganun da suka yi zantukan da suka yi suna cewa ba za a yi tashin kiyama ba sun karyata tashin kiyama Allah ya ce wa atadna liman kadzaba bisaati sa'ira duk wanda yake karyata tashin kiyama Allah ya ce mun mai tattalin wata irin wuta wacce take bi tsananin kuna mai tsananin zafi ita ce as-sa'ir Allah ya ce wutar sa'ir ita ce wuta wacce take mai ci sosai Allah ya tsare mu Allah ya kare mu wannan da suka ce bal kadzabu bisaa wannan alqur'ani a wurare daban-daban in ka kalli wannan ayar zaka ta kasu gida biyu ne cikin abubuwan da suka Allah ya fadi kaso na farko na ayar shine in sai bal kadzabu bisaa takdhibu bisaa qaryata tashin kiyama ina matsayin shi a addini mai hukuncin wanda ya qaryata tashin kiyama za'amal ladina kafaru allan yub'athu wanda yace ba za a tashi ba me yake nufi
ba za ta tashin kiyama ba tana ce kul bala wa rabbi tub'athun Allah ya ce ka ce ina rantsuwa da ubangiji na inji manzon Allah qur'ani ya ce wuri uku Allah sai da ya rantsuwa da zatin shi ce manzon Allah wannan abin da suka fadi kai rantsuwa da zatin ka dan ka tabbatar musu ba wasa bane wuri na farko shine wannan za amal ladina kafaru Allah yub'athu sun ce ba za a tashi kiyama Allah ya ce kul bala wa rabbi la tub'athun Allah ya ce ka rantsa musu da ubangiji wallahi sai an tashi tashin kiyama duk wannan zaluncin da ake da zubar da jina ne da ake a wuce haka amma ho a bagat ina ba zai yi ba za a tashi ran tashin kiyama akwai bayani illa billah kowa sai yayi bayani ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainallahi hijab babu ɗaya cikin mutane da zai wuce ran tashin kiyama babu shi face sai yayi magana shi da Allah babu wannan mutumin da zai wuce face sai yayi magana shi da Allah one on one ba wani mai fassara tsakaninku yaran da baka yi ai Allah shi ya baka yaran yana jin kai bayani me yasa kai kaza ba wani na halicci kana ce kakkai kaza me yasa kai ba na hana kaza ba na hana kaza me yasa kai ranan wace amsa zaka bada yauma yaqumun nasu shi li rabbil alamin ranan da mutane za su tsaya gaban ubangijin talikai kana ta yin sallah ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadahan kace fa mulaqihi zaka hadu da shi kada ka dauka kana ta sallah kana ta kaka dauka wahala kake wallahi zaka hadu da Allah kuma fayujazikum bi a'malikum wan zai sakanta muku da aikin ku in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran daka kadzabu bi sa'azan kada ta tashi kiyama wurin farko kenan wuri nabi Allah yake cewa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqq wa ma antum bi mu'jizin wuri na uku yake wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'ah wadanda suka gafara suna cewa ƙarya ne ba za a yi tashin kiyama Allah ya ce kul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib ya ce ka rantsa musu da Allah wallahi tashin kiyama sai an yi shi ba tashin kiyama ba wai za a yi shi ba an yi shi an gama ata amrulllah fala tastaajilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun iqtarabati as-sa'a an shaqqa al-qamar iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun tashin kiyama a wurin Allah an gama wa ma amru sa'a shi illa kalamhil basar aw huwa aqrab tashin kiyama lamarin shi a wurin Allah kaman kiftawan ido da bismillah an gama wallahi fi nisful yawm rabin yini rabin yini karfe 6 zuwa 12 an sallama kowa lianna alqadi huwa Allah alqalin da ke zauna a kujera alqalanci a wannan ranan shine Allah alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat tashi la zulma alyawm Allah ce wallahi yau ba zalunci inna Allah sari'ul hisab Allah mai saurin ira hisabi ne yanzu a fara yanzu a gama ba je ka ka dawo ba sai watan jamuna an daga watan zuwa watan shekara kaza 18 ga wata aina yanzu a fara saboda da shedin da alkalin da lauyoyi duk yanzu kowa na nan yanzu a gama kowa sai an gama sai naka kazzabu bisa'a san kare da tashin kiyama sai gaba ta biyu wa atadna liman kazzaba bisa'ati sa'ira anan sai mu fahimci wannan kenan wanda ya kare da tashin kiyama me ba kuma shi to kafin ya zama dan wuta a duniya idan matsayin shi kenan ya zama kafiri yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke fitar da mutum daga addinin musulunci ƙarya ne tashin kiyama ba gaskiya bane waye yake da kudin marayu ya kawo mu ci yake tunanin wani an je lafiya lahira ana za ya kawo za mu ci cinye kudin marayu cinye filin marayu cinye haƙƙin marayu cinye haƙƙin wani a zalincuwa ne a tabawa ne fir'auna ya shekara kimanin 400 yana zalintar mutane ya ce shi Allah ne amma Allah ya taba shi bai taba shi ba kada ka ga yau kana zalintar mutane ana ta ma addu'a ana ta cewa kaza wai kai kana ganin lafiya kake karawa ka dauka cewa kai na rana ɗaya ce in Allah zai kama rana ɗaya ce ko Allah zai ci to yau ne but shikenan mutum sai ya raina wayan shi ce ashe Allah ya daga mai kafa shikenan tsalla tsallan nan da yake duk ya kare kuma to a lokacin zai fara tunanin dan Allah Allah kai hakuri wallahi kai hakuri wala tahina manas lokaci ya wuce ittaqul zulm fa inna zulma zulmatun yawm alqiyam mun isanci zalunci wallahi Allah ya sa mu dace daga ubangiji cewa atadna liman kadzaba bisaati sa'ira ubangiji yayi tattalin wuta ga waɗanda suka ƙaryata tashin kiyama ga waɗanda suke da'awar cewa ba za a yi tashin kiyama ba
wacan wasu wurare a cikin wurare akwai inda Allah ya ce inna haula'i la yaquluna in hiya illa mautatunal ula wa ma nahnu bimunsharin, yace fa'atu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Ko kuna cewa za a tashin kiyama? Ko annabawa ku ce za a tashin kiyama? Ƙarya ne, ba tashin kiyama. Inda gaskiya za a yi, fa'atu bi aba'ina, kakanmu a zo da su mu gani inda gaskiya ne. Ahum khairun, Allah ce su suka fi alkhairi, am qawmu tubba'in walladhina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Allah ce duk mun halakar da su. Wannan maganar tashin kiyama Allah bai jinkiri. Walau yu'akhidullahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka 'alayha min dabba. Inda Allah yana kama mutane dan laifi ne, laifin da aka yi a Najeriya a Kaduna kawai, a nan garin da muke ciki, inda dan laifi Allah yake kama, dan Allah yau wazi sha ne. Dan fassarar da malamai suke ma wannan ayar, wasu daga ciki suna cewa abinda ayar take cewa daga fitowar rana daga gabashin duniya zuwa ta fadi, inda Allah zai ce mala'ikan mutuwa duk wanda ya yi zunubi ɗaya ka ɗauran shi. Allah ya gane cewa kafin rana ta fadi duniya ba kowa, ba wanda bai yi zunubin nan ba, a rana ɗaya babu shi. Allah ya ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma ila inqida'i ajalihim. Allah yana musu jinkiri ne, kowa akwai ran da aka rubuta yau wani ranar tafiyan shi. Abin da shi yasa an ka je makabarta ka kalli kaburbura ga sunan haka, zaka ni baka gane kabarin sarki, kabarin mai unguwa, alhaji wani, attajiri wani, talaka wani, barawo wani, ina ataitul qubura fanadaituha aina almu'azzam walmuhtaqar. Naje makabarta da na kalli kaburburan haka, sai nake kirari nake tambaya aina almu'azzam, wa ina kabarin shugaban yake, ban iya bambance shi ba, saboda a ce wai kabarin shugaba an yi shi katoto a daga cikin wannan ba a bambance ba. Wal muhtaqar, ina wanda a rayuwar duniya ake ganin kaskantacce ne, kabarin iri ɗaya ne. Tafanu jami'an fama mukbiru, duk sun mutu an binne su, ba mai iya baka labari na me ke faruwa ciki. Wa matu jami'an wa matal khabar, duk sun mutu ba mai bada labari. Na kai da kake da rai a yanzu, kana da sauran dama ka gyara ayyukanka, ka tabbatar cewa wancan wurin da muke ta kai mutane, wallahi wata rana kai za a ɗauka a kai, kai za a ɗauka a kai. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce a wani waje, wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idha mitna wa kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim. Kaga wannan magana da suka yi waɗannan da suke cewa su ne waɗanda suka kafirce ubangijinsu. Wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Aya ta gaba Allah ya ce ni idha ra'atkum makanin Ubangiji ya ce idza ra'at hum, idan ta hango su, idan ta gansu ita wuta a ranar tashin kiyama kenan. Kaga yanzu har an zo ana bayani akan filin tashin kiyama, tashin kiyaman har ya zo. Kaga ayar bayani ce bal kadzabu bis-sa'a wa atanna liman kadzaba bis-sa'ati sa'ira. Allah Qur'ani bai rike shi matsayin littafin ba da labari ba. La, yanzu har an zo tashin kiyama, ga yana Allah yana ba da labarin tashin kiyama, ga yana faruwa ga wanda yake tunanin ba ga nan sai idza ra'at hum, a filin tashin kiyama idan wuta ta hango su. Me yasa Allah ya ce in wuta ta hango su? Saboda ayar karshe da muka biya yanzu cewa yayi wa atanna liman kadzaba bi sa'ati sa'ira, wutar sa'ira idza ra'at hum yani as-sa'ira, idan wannan wutar ta hango su fi arasatil kiyama, a filin alkiyama idan ta hango su, sami'u laha taghayyuzan, sai ka ji tana wani irin kugi, tana wani irin kara ita wutar daga nesa. Wa zafiran, tana wani irin kurari. Wannan zafir wasu ka ce shine sautin da jaki yake fitarwa. To sautin da jaki yake fitarwa kala biyu ne, akwai sautin da yake fitarwa a farkon kukan shi, akwai sautin da yake fitarwa a karkashin a karshen kukan shi. Wasu ka ce to na farko din nan shine taghayyuzan, zafir kuma shine fito da zaka ji kamar yana yi karshe, yana kara haka zaka ji wutar tana yi. Ga yanan hadisi Imam Muslim ya fitar da hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yu'ta bi jahannama yawma idhin, ran tashin kiyama za a zo da filin, za a zo da wuta ta jahannama a filin kiyama a gaban mutane. Laha 70,000 zimam, tana daure da igiya na kacoci guda ɗaya har guda 70,000. Ma'a kulli zimamin 70,000 malakin, duk kaca guda ɗaya haka mala'ika 70,000 yarke. Tasawwar, kalli girman mala'ika ɗaya, mala'ika 70,000 yarke kaca ɗaya.
haka su 70,000 suka rike wutar. Wannan wutar ya girman ta yake, ya karfin ta yake, ita za a sa waɗanda suka saba wa Allah. Allah ce idza ra'atuhum min makanin ba'id, idan ta hango su daga wuri wanda yake mai nisa. A yago a hadisi aka ce tafiya shekara 100,000, wata ruwaya aka ce tafiya shekara 100 ta hango su. Wannan sai nuna cewa wuta tana da ido, haka ne? Da za ka ji ba wai ido gare ta ba, wuta tana da ido kuma tana magana. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir. To kuma aya baya me take cewa walilladhina kafaru bi rabbihim adhabu jahannam wa bi'sal masir idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghayz. Saboda fushi da wutar tayi sifa ta biyu kenan. Za mu ji aya ta uku kuma za ka ji tana cewa wutar tana magana ita ma. A hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wuta za ta zo ran tashin kiyama tana shela a filin alkiyama, ta ce Allah ya sallata ni ga dukkanin mutane masu girman kai. Akwai hadisi da manzon Allah ya faɗi cewa wutar nan tana cewa Allah ya tattalinta ya tanade ta ga mutane guda uku. Daga cikinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sanya wa Allah abokin tarayya, daga cikinsu da wanda yake da'awar wani uba wanda ba mahaifin shi ba, na ukun su shine bawa da ya gudan ma uban gidan shi yake guduwa zuwa wajen wani uban gidan daban. Waɗannan guda ukun wuta za ta yi magana tana cewa su an tanaje ta don irin waɗannan mutanen. Ubangiji ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zahira. Haka za a zo da wuta a filin tashin alkiyama. To daga ina za a fito da ita kenan? Asalin wuta a ƙarƙashi take ƙasa, ƙasan bakwai. Aljanna kuma tana sama, Allah ka kai mu. Ran tashin kiyama za a ce a zo da ita. Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam. Ran tashin kiyama Allah ya ce a zo da wutar jahannama. Ya Allah, me yasa ba za a yi hisabi ba wutar jahannama ba? A kowa sai ya ganta tukunna. Ya ku waɗanda za ku shiga aljanna, ku gane ni'imar da Allah ya muku. Laula amanna Allahu alaina, in ba dan ni'ima Allah ba, da mu ma za mu shiga kenan. To Allah bara ya nuna dan in ka riga ka wuce aljanna baka taba ganin wuta ba, ni'ima a cikin aljanna ba za ta ni'imtuma ba. Amma in ka taba ganin wuta, waɗanda za su shiga wuta ka ganta kai ma da idanka, amma kai an ce ba za ka shiga ba, za ka ce tabi. Yanzu su wani nan aka kai su, a ce maka ba nan ne aka kai su ba, suna can har yanzu har abana nan za su zauna, kai kuma ka ga inda kake. Allah ya ce kul adhalika khairun nuzulan am shajaratu zakum. Wai gidan aljannan can shi yafi daɗi mutum ya je zauna, koko ya je wannan inda shajaratu zakum take? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ba abinda Allah bai bayyana ba, adalci na Allah. Rusulan mubashirina munziri le li an la yakuna lin nasi ala Allahi hujja. Kakka je gaban Allah ka ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ka ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Adalci na Allah ya gama shimfidawa. Ba wanda zai je gaban Allah ran tashin kiyama ya iya bada hanzari, babu shi. Allah ya riga ya gama tattalin tanaji na hanzari da duk wani zai buga a nan duniya, Allah ya riga ya bashi amsa. Ta haka ka kula, ka ɗau hanyar bautar Allah, lokaci bai ƙure ma ba, kana da sauran rayuwa, kar kai asarar rayuwarka. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama ala yace zalika huwa al khusranul mubin. Wanda ya asara kanshi, ya asara iyalan shi. Mataka ta ma Allah da'a, kana gani za ta wuce aljanna wallahi, kana kallo za ta wuce, kai asarar ta ta wuce. Idan har mutum da wama zai yi a wuta, wallahi sai dai ta auri wani ila abokinka su zauna aljanna. ƴaƴanka sun wuce lila laifin da mutum yayi ba a bada ceto ba, shikenan an rabu. Mu ji tsoron Allah mu gyara ayyukanmu, mu ji tsoron Allah mu gyara ayyukanmu. Mutuwa dai gaskiya ce, ba ruwanta da girman shekaru, yawan shekaru, tsufa, furfura. Jaririn da ke ciki ma ya mutu, wanda aka haifa yau ya mutu, wanda ya fara rarrafe ya tafi. Iyaye nawa suka rasa ƴaƴa? Ɗanka ya rasu, kai kuma me kake tunani? Waja'akumun nadhir, me gargaɗi ya zo muku? Me gargaɗi? Mutuwa. Maƙocinka ya mutu, ɗan gidanka ya mutu, waccan ta mutu, wata ran waye zai mutu? Kai ne za ka mutu. Fasta'iddu limisli hadha falyamali al'amilun. Saboda irin wannan abun, wallahi kowa ya dage ta aiki
ya bauta wa Allah ya gyara ayyukan shi dan wannan tafiyar gaskiya ce Allah ya sa mu dace wa idha ulqu minha wa idha ulqu minha ubangiji ce wa idza ulqu minha makanan dayyikan idan aka jefa yan wuta a cikin wuta minha a cikin ta makanan wani wuri wanda yake dayyikan mai tsananin kunci matsatsan wuri aka tunkuda mutum wurin kuma a matse yake kuma cikin wuta ce sami dayyikan muqarranin ba kuma za a daura ba wanda za a jefa a wuta hannun shi a haka ba fa zai iya gudu bane kaga yanzu aka sa mutum a prison an aka kwanci hannun shi a kwance a warware ba igiya me zai yi tunani zai fara tunanin wace hanya wace katanga zai kama ya gudu ko to a lahira in mutun yace zai gudu ya gudu ya je ina ba wurin guduwa to amma kuma ba za a jefa shi haka ba muqarranin wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfal yace sarabiluhum min qatiranin wa tadsha wujuhahum annar an daura hannun su duka an sa musu riga ta yan wuta fuskar su gaba daya wuta ke ci bal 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 liyajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat adalcin Allah shine kowace rai zai bata abinda ta aikata a nan duniya baya zalunci abinda ka aikata shi ka hadu da shi ubangiji subhanahu wataala yace idza ulqu minha makanan dayyikan muqarranin da'u hunalika thubura sai ka ji a daidai wannan lokacin suna kiran thubur ma'anar thubur shine alhalak suna kiran wa thubura wa thuburahu yani suna cewa ina halaka take tazo su hadu ina halaka halaka ta same su kai ce ya same su kayya suna ta ihu an ce farkon wanda zai fara kalman nan iblis saboda imam ibn abi hatim ya fitar da hadisi da sanadin sa ingantacce ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi suna ce farkon wanda za a sa ma kayan wuta a wuta shine iblis idan aka sa mai zai wani irin ihu ya wata irin kara wanda su ɗan wuta suna ganin shine shugaban su shine ya janya su suka zama abin da suka zama to ba za su ga zai iya shanye wannan azabar asali shi ba mutum bane amma ana sa mai wannan kayan wani ihu da zai ai gaba ɗaya su fara kuka sun san sun shiga matsala kawai shi uga fata fata ba zai iya daukan wannan wahalar ba to ina ga su za su fara ihu ya zo a hadisi kuma kazalika wanda Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa abu ya dayaru ya fitar da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibn jarir at-tabari ya kawo cikin tafsirin yake cewa ran tashin kiyama idan an gama hisabi yan wuta ana tafiya da su wuta ɗaya bayan ɗaya ana jan su an daure su kamar yadda wata aya take cewa summa fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-'azim wa la yaqdu ala ta'amil miskin sai ce a daure shi idan aka daure shi aka daure sai ce a ja shi a tafi da shi wuta idan aka ja shi zai fara hango wutar gataccen yana ihu yana ƙara an ce akwai wanda za a ja ihun shi zai yi yawa sosai sai Allah ya ce ku sake shi ku dakata yace ya kai bawa na me ya kawo wannan ihun haka sai ce ya ubangiji wutar ce na hango ta daga nesa ai ban yi tunanin haka take ba sai ce amma a rayuwar duniya abin da na nema wajen ka na ibada bai kai haka ba sallah biyar kullun bai kai wannan wutar ba kaki ya fashe da kuka sai Allah ya ce ku sake shi wannan na yafe mai ji za a taho da wani shi kuma idan aka je da shi inda wuta take ana budewa ganta sai ya kafta ihu katotan ihu sai Allah ya ce ku dakatar da shi me ya faru sai ya ce ya ubangiji ba zatan da nima ba kenan ba ba haka ne tunanin mu hadu da kai ba ya Allah sai ya ce fa ma dhannuka bi ya abdi me zatan ka to game da ni sai ya ubangiji nayi zatan kai mai rahama ne ya ubangiji sai ya ce na yafe ma ina da rahaman nan ku sake shi shi ma yace fa ma dhannukum bi rabbil alamin fa nazara nazratan fi al-jinn me zatan ku game da ubangiji dhannuna bika ya rabb annaka ghafurur rahim wa annaka rahimun farhamna ya rabbana abinda muke zato game da kai ya ubangiji kai mai gafara ne kai mai jin kani Allah ka gafarta mana mu masu laifi ne Allah ka yafe mana zunubanmu kuma mu ma mu ji tsoron Allah mu tuba zuwa ga Allah qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah
sai inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa al-ghafurur rahim wa tubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah yana son masu tuba. Yafrahu ahadukum yafrahu rabbukum bi tawbati ahadikum, ubangiji yana farin ciki da tubar ɗaya daga cikin ku. In ɗayan ku ya tuba, yana farin ciki Allah cewa bawan shi ya tuba. Ma yaf'alu Allahu bi adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Wayan kuka yi salloli guda biyar, me kuka rabu da shi? Sannan in ba ku yi sallah guda biyar da Allah ya ce ku yi ba, wa kuka cuta? Wa ka ha'inta? Kanka kai ma baka rage Allah da komai ba. Shekara 40 sun zo ma a rayuwa, me kake jira? Ka shekara 60 furfura ta fara fito ma, me ya saura a duniya kuma me ya kamanta? Ka koma zuwa ga Allah, koma rayuwar masallaci. Abu kasuwa ka samu 1,000 ka 2,000 sun isa da an kira sallah, kafin a kira sallah je ka masallaci ka zauna, kai ta istighfari, kai ta karatun Qur'ani, kai ta tuba zuwa ga Allah. Me ka rasa? Ba abin da ka rasa. Rayuwa iyakanta kenan. A amaru ummati 60 aw 70, Allah ya ce shekarun al'ummata 60-70 ne, kallama yujawizuhun, kadan suke tsetsara wannan shekarun, kadan ne, amma galibi shekara 60-70 za a yanke mutum. Shekara 60-70 za a yanke mutum. Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq, wanda muka ba shi shekaru masu yawa to ba haka muke barin shi ba, sai mu dinga rage shi kuma. Afala ta'qilun, wai ba ku hankalta ne? Duk wanda ya shekara 60 da ya fara, sai ka ga yanzu kashin shi yayi rauni. Nama wannan in kaga yana ci, kawai kallon shi ci yake, amma mai jin dadin nama, kawai dai ci yake, a ce nama yake ci. Zai sa sabon kaya, ba su mai kyau. Ya hau moto babba, bata mai kyau ba. Amma har yanzu sai fada yake da duniya, su har yanzu su ne jiya, su ne yau. Bai koshi sai ya shi a cikin rami, sai ya ji ana watsu ƙasa. Dan shi yana cewa can wajen bai ji ƙasa ba, ku daɗa turo ƙasa nan. Sannan zai abin. La yamla'u jawfa ibn adam illa turab, shi dan adam bai taba koshi da kudin duniya ba, zai ta neman su ne. Law kana libni adam wadiyan min malin labtaga wadiyan thalitha, inda dan adam yana da cikin duniya na kudi so biyu, na uku yake hari. Yasa ka daina mamaki masu tara kudin nan waɗannan dinnan, mai tunani kai da baka da su ne kake tunanin wai har yanzu bai ishe su ba, to ta yaya zai ishe su? Ko ni ina faɗi ya ce yanzu da za a ban miliyan 300 har kasuwa sai na kulle shago, zan ce a kai nemo ni ya zauna kuma in zama na kawai ta karantar da Qur'ani ina istighfari. Kaga an karba miliyan 3 kullun ka dau 10,000 ka kashe, to dan mai shekara nawa za ka yi mata kare ba? Miliyan 300 har in mutu ba za ta kare ba, kullun 10,000. Kaga a shekara ɗaya nawa zan kashe? Ga waka buga wani lissani, wanda mutumin da ya samu miliyan 1,000,000,000,000, an ce duk wata ɗaya da ko miliyan ɗaya tsakuro ya zo ya kashe ta a wata ɗaya, sai ya shekara 80 da wani abu sannan za ta kare. To waye zai shekara 81? Me za ka siya na miliyan ɗaya a wata ɗaya? Ko sutura za ka dinga yi kullum kana sawa, ba za ka maimaita ba, ai ba za ka kashe miliyan a wata ba. Amma akwai wanda yanzu yana da miliyan so miliyan so miliyan so miliyan, amma har yanzu bai haƙura ba. Kai Allah ka sa mu gaji. Ubangiji subhanahu wataala ya ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan, Allah zai ce da su a ranar tashin kiyama, la tad'u al-yawma thuburan wahidan, kada ku kira thubur halaka guda ɗaya kawai, wad'u thuburan kathiran, ku kira halaka da yawa don kun haɗu da ita wallahi, kuma ku kuka siyo makanku. Haka za a ce wa ƴan wuta a cikin wuta. Aya ta gaba Allah ya ce mene? Ubangiji ya ce kul azalika khairun, kul kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fadan musu azalika khairun, shin wannan abin da aka fadi yanzu anan shi yafi alkhairi, am jannatul khuldi allati wa'ida almuttaqun, ko kuma aljannat zama ta dindindin wanda akai alkawarin ta ga masu takawa, masu tsoron Allah, wadanda suka yi abin da Allah ya ce, wai wanne yafi alkhairi,
wannan abin da ake bada labari yanzu na wutan nan shi yafi koko aljanna da ake bada labari kanat lahum jaza'an wa masira ita wannan aljanna ta kasance makoma ce gare su kuma matabbata anan wajen in kun kalla magana ɗan wuta da aka yi a ran tashin kiyama idan an sa su a wuta za a kai lokacin da a cikin wuta din Allah zai musu wani irin gatse irin nasu da suka yi a nan duniya sai Allah ya sa mala'iku su musu magana ko kuma shi Allah ya musu magana har ce da su a cikin wuta fa sai a ce malakum la tanasarun me yasa ba ku taimakon juna ku taimaki juna mana a fito Allah ya ce bal kumul yawm mustaslimun ranan ba wanda zai kowa yana cikin matsalar shi kai kowa ta kan shi yake ba wani mai taimakon kowa a koma bangaren abin da ya shafi oga kwata kwata za su je su ce Allah ya tsine ma shedan a wuta su ce shedan Allah ya tsine ma Allah ya kara ma azaba kai ka ja wannan matsalar duk kai ka bata abubuwa za mu zo can gaba ga wata aya tana nan wani wanda ya zo ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nayi imani na musulunta ashhadu an la ilaha illallah ya ce wa ashhadu annaka rasulullah wai da manzon Allah ya ci abincin shi kawai ya ga ya ce shi walima bayan ya ci sai ɗaya daga cikin abokanan shi ya ce mun ji an ce ka musulunta ya ce daga yau ba ni baka sai ya ce kai haba ai ba za a yi haka ba dan bata alaka ta da kai ai gwaran bata da muhammad na kafirta ba komai kuma ya mutu a haka ya kafirta da muhammad bayan da ya musulunta Allah ya bada labari anan yake cewa wa qala shaytanu ya ce menene ya laitani takhastu ma ar-rasul sabila ya waylata laitani lam attakif fulan yana cewa kai can shi me yasa ya yadda da maganar wani laqad adallani ani dhikr yace ya batar da shi bayan ya yayi da ya gane gaskiya ya fahimce ta yayi imani kawai wannan abokin banzan qurana asu munana abokanai zai batar da shi kana shaytanu lil insani khazula shaytan ya kasance mai kunyatar da mutum ne zai zo ya tama alƙawari ya iduhum wa yumannihim yana cewa mai iduhum shaytanu illa ghurura shi shaytan tunda yake alƙawari bai taba cikawa ba amma Allah yana cewa in nayi alƙawari zan cika ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqqun fala tughurrannakum hayatud dunya wala yughurrannakum billahi inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa alam a'had ilaykum ya bani adama cha an la ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin kanku ku daina biye ma wannan shaytan din makiyanku ne kiyayya shi ta kai a aljanna aka ce ku zauna amma sai da ya koro bai bari a zauna a aljanna ba sai Allah ya ce na muku alƙawari za ku koma aljanna amma ga abin da nake so ku yi sallah biyar amma za ku koma yace to sallan ma ba za a bari shi ba mena ne ya sa ido duk wanda ke sallah shaytan ya ce ba zai bar shi ba a masallaci in kuka tada sau shedan yana shigowa yanzu ya dinga ce ma uzkur kaza ka dinga tuna da kaza ina wannan kudin naka ne shedan babban abin da yake tuna mutum kenan wasu kudi da ka manta inda ka aje in kana sallah ya biyo ma ya tuno ma da tunani kaza kake ya tuno ma da kaza sai ya tuno ma da wasu kudi to yake ga mutum yana sallah an yi ruku yana tunanin kwangilan nan sa hannun nan wallahi yake tunanin kudi kana sallah ga wani lokaci abu ai taraf kanwa a sallah ma da tarafkanwa wani ya ce mun tunda yake a tarihi ya je maka da yawa amma shi bai taba ganin an yi sallar rafkanwa a can ba wai qabluko ba yi bai taba gani an yi ba wai limaman ba sa tunani ne su irin naku na nan ko sai dai to nan limamai an ba su malam akara an ba su asa gubara ko Allah ya sa mu dace rasi ta tsine ma shedan dan suka tsine ma shedan suka tsine ma shedan sai a ce to a ba shedan dama shi mai mai da martani sai a kawo mai munbari a ajiye mai yace wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqq yace ya ku mutane yan wuta ku yi shiru yace kai kowa ya shiru oga yana magana oga kwata kwata yace ku ba Allah ya muku alƙawari cewa duk wanda ya salla zai sa shi aljanna ba wa wa'adtukum fa akhlaftukum yace ni ko na muku alƙawari na saba na yadda nayi alƙawarin amma na yadda na saba shikenan bisaraha ya ka ya saba laftukum fa akhlaftukum karshe yace musu ma ana bi musrikikum ma antum bi musriki ku ba ku iya fitar da ni cikin wannan halin da ake ciki ni ma ban iya fitar da ku kai ni din nan yace musu shi musa inni kafartu bima ashraktumuni min qabl ni fa na barranta gabar abin da kuka mun wai da kuke tani kuke bauta ma ƙarya ne ni ba ruwa na ni ban ma san ku ba Allah ya ce dukkanin su Allah ya ce innal zalimin lafi lahum adhabun alim wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannatin
yan aljanna kuma suna ta an wuce da su sun wuce kuma mutanen aljanna muna cikin aljanna lokacin da kake zaune kana tunanin wani da ka taba yi mai nasiha ko wa'azi ko abokin ka da yake da taurin kai kana ta sai kace kai na ko tunano da aboki na wani ina son ganin shi ya ce ah kana da aboki da ma ina da wani aboki ina son ganin shi يقول إني كان لي قريب يقول إنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون هشي قال هل أنتم مطلعون لا شيء ملائكوس شيء كنا سوق جوا النابو كنا نكون يشيء إيه إنا سوق نش هو نهالي كسكير شيء فطلع سير شيء كليكا سير أبو ده مستيبي لكنون أم متجاس إن سير نونو ما يجدن دوان تنيكي ينا ليكو أيام وش فرآه في سواء الجحيم سير إن شاء الله كي أوت الجحيم بعدين ينا تجوي yana ta wuntsule ku fahimci wani abu wato wuta da ake magana kwatancenta bai da dadi shi yasa wani lokaci kaman ba a kwatanta ta amma bari na dai wani karamin misali gajere a samu fadin kasuwar Central Market a sa man gyada ya tafasa ya soyi da kyau tukunya wacce take gari guda sai a samu mutum a jefa shi a tsakiya a ce in har ya iya fitowa gefe ya fita dan Allah zai fito to kuma an kashe mutuwa ba mutuwa yana nan cikin wannan ya ta tsalle yana iyo har abada wanda gogwalo shi ta dauka zai fahimci inda zai wa yuhadhirukumullahu nafsuhu ubangiji yana muku kashe digo kula baka ku fada gonin shi wallahu raufun bil ibad Allah yana tausayin bayi ya bayyana musu duk abin da suke bukata dan kaffasa shiga gonar shi su zo suna cewa dan Allah kaga ran anan duniya an kaje kana cewa dan Allah to akwai wanda da yaro zai ce ku tun da yaro ke ka ya ce dan Allah kai hakuri a gaban Allah wani bawa ne Allah zai damke shi wani waye yago yana cewa Allah tun da yaro ke ka kai hakuri wane ne wannan kakkai bari ka shiga hannun Allah ce inna akhdahu alimun shadid roƙon Allah damka Allah in Allah ya kama akwai tsanani ba kuma akwai radadi roƙon Allah kakka bari Allah ya kama ka bawa kama Allah da'a kuma in baka ma Allah da'a ba kai wa zaka ma bi da'a ne a duniya in baka ma Allah biyayya ba wa kake da shi wanda ya kai matsayin Allah da kake da shi Allah ya samu da shi kanat lahum jaza'an wa masira wannan ayat da aka ce kul azalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida al muttaqun wanda akai alkawalin ta ga masu takawa wannan sai mun cewa aljanna yanzu akwai ta ko bata wuta da muka wuto bayanin ta a ciki da yanda aka sifanta yanda take akwai ta ko bata to an samu su tawa'if cikin tawa'if cikin mu'tazila da khawarij wannan suke cewa ƙarya ne ba wuta ƙarya ne ba aljanna a yanzu sun yadda za a yi ta nan gaba amma babu ita aka ce musu me dalili suka ce kai a hankalinka ka auna mana yanzu idan mutum ya gina gida ya kawata shi gidan zinari da wal da komai sai aka rufe gidan shekara 1000 in aka bu aka bude me za a gani za a ga kura za a ga yana za a ga datti za a ga kaza suka ce to ai in Allah ya gina aljanna tun can farko har yau shekara wajen miliyan nawa ta yi datti yanzu ai kaga sun suranta abin da tunani irin nan mutum aka bo magana wuta suka ce inda wuta tana nan tintina Allah ya halice ta fattaqun nar allati uiddat arga an yi tattalinta shi wanda ya tattalinta shine yace tana nan yayi tattalinta sai suka ce in ka rura wuta yanzu ka samu ice ka hurata an ka bata kwana uku me zai faru in ka bo ka ganta ta cinye komai ta yi kasa ta mutu to yan wuta yanzu sun zo wutar ta mutu ma da me za a musu azaba haka suka fahimci abu amma ba za su gane abin ba sai ran da suka gansu ga ta ga za su gane wanda ya halicci abin wanda ya halicce ka ya halicce gutar shi yace haka take ya tanaje ta tana nan ah cikin watan ramadana akwai hadisi da suke nuna cewa duk watan ramadan yazo ana ƙara kawata aljanna ana ƙara kawata ta to ba wai ana wanke ta ko ana gogewa a ana ƙara kawata ta nan ya kamata mu tsaya nake ga abin da muka biya daidai Allah ka ba mu lada inda muka kuskure Allah ka yafe mana Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke sauraro akwai tambayoyi guda biyu ko uku da aka ce to kafin nan kai bismillah na'am wa'azi ne na'am
نعم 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 بكم عتبة إيه عندك كلا أبن دبني ده عندكم يجي كم عندك كلا شيء تنشيما كلوني بيكو كمي كنت مي يصير أيوة yanzu ana karatu yace gashi ana ta magana huta ana ta bayani ana ta bayani yace amma wani lokaci yake ga kuma wasu dariya suke ila an yi magana abin da ya kawo dariyar ne yayi ko ina ji ana akwai wadanda suka yi karatu wajen malam Muhammad Rabi Doro Allah ya ji kanshi wasu san taba zama gaban shi karatu idan malam yana wa'azi in yazo babi da yake magana akan abin da ya shafi huta in ba kai kuka ba ko to za ka yi kuka a zuci za ka tsorata sosai da yake malam mutum ne mai yawan barkwanci don kuma aka daura aka ci gaba da karatu zai iya kawo abin da yake na barkwanci sai ya shigo da shi cikin karatu sai kuma ayi dariya sai ka mutane sun dan yawo daidai da sun yi shiru haka ta yanda da za a ce an gama karatu to a tashi ayi sallah wani ba zai iya miƙewa ba sai an daga shi saboda shi ya riga ya mutu a zaune kawai yanzu yana zata to yanzu wai wannan abin da aka bibbiya ta ya za a fuskanci lahira kenan in an mutu ya za a yi kenan ne ga mutum gaba ɗaya kafafuwan shi guiwan shi sun yi sanyi sun mutu sosai musamman mutum ya san wanda yake karatun ba ra'ayin shi yake biyawa ba abu ne ya gana Allah shi wannan din Allah da ba zai zama laifi ba malam Jafar Allah ya ji ganci an taba mai tambaya malam me ya sanya kana karatu idan ana hasko mutanen da suke zaune suna sauraron karatu sai ka ga wasu na bacci wasu kuma a gansu ba hula a gansu da ire-iren wannan kila ka tuno karatun ka taba ji kila sai ba da amsa yake cewa eh shi a wajen shi wannan ba laifi bane dan waɗannan din alama ne cewa din su ba ci ma zaune bane da ranar sun je sun yi aiki sun yi kwadago sun yi kaza sun yi kaza to da haka an go ana karatu bacci ya dauke su ya za kai da su kik ba su huta da haka wannan din insha Allah ba zai zama laifi ba Allah ya san da shi kuma ya ce baba na ne bai yi azumi ba na Ramadana kuma ko maganar azumin baya yi za a ciyar ne ko za a rama ne duk wanda aka yayi insha Allah bare mu za sai ka mai mai ta ko guda ɗaya kai he mai addu'a saboda kada mu ja lokaci da yawa mace tace sun yi aure ne da mijinta yawa sun yi aure da mijinta mace amma kafin su yi aure fa tana da ciki ba da shi ba kuma ko da shi ne kafin sai aure tana da ciki sai aka yi auren bayan an yi aure sai ya fahimci cewa wannan mata tana da ciki aka yi bincike ya gano eh da gaske akwai cikin sai suka rabu sai ta je ta yi ta haihu kenan dan nawa yi ba na shi ba ne shi kenan yanzu bayan ta haihu ta shayar da ɗanta ta gama abin da ta zai dai har yanzu suna son juna shin za su iya aure tunda yanzu ta haifi ɗan za su iya aure ba wani nasi da ya nuna ba za su yi aure ba za su iya yin aure inda ake maganar ba za su yi aure shi ne lokacin da ya zo ya jarbi wannan cikin da ke tare da ita sai aka ce wannan cikin ba nawa ba ne ta ce ƙarya yake nashi ne suka je wajen alƙali ya ce za su yi li'ani kuma yadda muka biyo cikin suratul nuri to a nan wajen in li'ani suka shi ne babu aure amma wannan babu akwai aure tsakanin sai na gaba na wajen saki na'am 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 bayanin da aka yi jiya na wasu wani wata da ta yi tambaya ba ta nan mijinta na tare da yar uwarta to amma wani lokaci in yi kira ta a waya sai ya ɗauki wayar shi yana roƙonta da Allah ta kuntuna to wani bawan Allah ya ce ya ji ba ma'ana yake ba kace ku ya turo ya ce dan Allah yana roƙo wannan magana a ƙara jan hankali dan matasa sun yi nisa cikin wannan abin sosai namiji ya saurayi da daddare karfe 2 karfe 1 na dare ya dau waya shi suna fira da mace ya tura mata jikinta ta tura mai nashi shi wannan haramun ne
haram ne wata yan fitina ce ta zo mana wadda mun kasa tara dukan mu na gida ballantana mu tara dukan da ake yi mana daga waje kaga inda a ce mun yi ilimi mun yi zurfi wajen ilimi to da ba mu bukatan Facebook ɗan Najeriya su ne dalibai da suka karanci computer za su kirkiro wani abu na sadarwa wanda zai iya aiki a duniyance ko ya aiki within Nigeria to sai a tsaftace shi to sai na biyu an gwamnati a ƙasa ta so ta tsaftace irin wannan shashancin akwai yanda za ta yi za ta iya restricting din duk wani abu da za a ba da dama na a tura hoton batsa sa shi restricted ba zai yi ba kamar yanda aka ce Saudiya suna da wannan tsarin mutum akwai inda an yi kokarin ma bude irin waɗannan shafukan batsa din ba zai ma bude ba zai bashi web din ba su ba sa so sun yi canceling misali yanzu kwana biyu can da aka yi ta magana an ce an dan dakatar da Twitter na wani lokaci baya kadan ko ka ko kai yunkurin aiki da shi ba zai yi ba to a Facebook yanzu da a ce a nan Nigeria Ministry of Communication aka ce ana so a dakatar da aikin Facebook da sauransu ta iya dakatarwa aka ce duk wani shafi da ya kama da iri kaza ana so kada ya kara aiki ba zai yi aiki ba wani yana magana yake cewa yarinya sun zo ana jarabawa a makaranta malamin makaranta ne sai ya ce sai suka ga wata ta ciro waya tana satan ansa islamiya sai suka kwace wayar saboda tana satan ansa ta kwafo satan ansa a ciki da suka kwace ya ce abin takaici shi malamin mistakenly sai ya je ya duba satan ansa da take sai ya fita daga nan yana dubawa ina ne kuma ta boye wasu abubuwan da ta kwafo sai ya je wajen videos yana zuwa sai da ya ga blue film 10 a ciki yarinya ce wacce a wajensu su tana cikin dalibai masu wanda in su kago neman aure mutuniyar kirki za su ji ka gidan wannan garin mahaifinta waya wannan shedana abu ne shi yasa wasu suke ce mai dujal na zamanin mu can gaba kuma dujal na gaskiya zai fito amma a zamanin yanzu wannan abin ta zama masihi dajjal ko wasu mutanen ta zama fitina ina yawan kawo misali na ce da wuya ka samu mutum yanzu awa 24 ta wuce bai dauka ya bude Facebook ko kaza ya ga mutum yanda ka san yana neman labarai yanzu bai da inda zai samu labari sai a Facebook sai a YouTube sai a Instagram sai a WhatsApp sai a YY kullum ku mutum da ya dauka wani sai kai karfe 1 dare da wannan abu yana ta bi da yake kuma abin nasu makirci ne can baya an ka bi free call da aka yi zamanin farko can shekara 10 da suka wuce cikin Ramadan aka fara sunnanta wannan abu sannan yanzu a wannan lokacin an sunnanta wani abu na YouTube shi ma ko 12 dare ne ko karfe 1 aka ce mun shi ma an ta kai free haka muna da kalubale to inda a ce daliban Najeriya sun yi zurfi wajen karatu an ba su dama ana ba su tataccen ilimi to za su kirkiro abu wanda yake zai yi aiki a Najeriya a tsaftace shi a gyara shi kuma wallahi za su iya muna da daliban muna da su za su create an application ma ƙasa ce wacce take mun rasa gane waye ke son wani waye bai son wani a ƙasar su mu ne muke son na sama din ko su ne suke son mu ko mu ne ba ma son su su ne waye ma waye ba mu gane ba amma abu daidai da muka sani duk mun sani shine muke dangwala musu su je wajen kuma a cikin mu suke tashi su je wajen akwai wani abu da ake ce maki ranye ba mu taba yi ba hayin amma can suna yi in mutum ya je ya manta da mu sai mu ce kai ka zo muna son ganin ka a kira mana wani da muka tura shi can ya dawo kwana biyu bai zo ba idan ya dawo mu ce ka zauna mun canza ka wani za mu tura dokar ƙasa ta ba mu damar haka amma ba mu san yancin kan ba ba mu da haɗin kai mu ko me ya je yana yi ba ruwanmu kawai kuma an zaɓe ya zo da ya zo ya bi mu da 1,100 sai mu daɗa zuwa a yi ta faɗa ƴaƴanmu da ƙauraye a je duk sai ya daɗa komawa ya koma shekara 4 malam 1,000 shekara 4 ha ba da Allah 1,000 wani wajen aiko abinci mu ta ishe ka ya kamata mu dawo hayyacin mu Allah ya sa mu dace mu tsaya nan mun ci lokaci da yawa na haka ina kira kamar yadda muka yi magana jiya mu ji tsoron Allah wannan abin da muke gani wallahi Allah zai tambaye mu inna sam'a wal basara inna sam'a wal basara wal fu'ada yace kullu ulaika kana anhu mas'ula ina ce wallahi duk sai ya tambayi bawa me yayi da wannan jin nashi me yayi da ganin shi zuciyarka me take kullawa kana ta karanta abubuwa a zuciyarka inna allaha yanzuru ila qulubikum ina kallon zuciyarka wa amalikum da ayyukan da kuke aikata me zuciyarka take ta kunsa Allah ya sani innahu alimun bi zati sudur ya san me ke zuciya haka bawa ya kula da aikin da yake aikata wallahi Allah ya sani
Allah abin da yake san bai gaugawa aka yana nan saboda ya riga ya san zaka zo ka ga matsalle-tsallen ka tarkon yana nan an sa shi aka kana tsallan wata rana da kanka wuyar ka za ta zo charaf shikenan ka shigo hannu fa sai dai wani ba kai ba ka tafi kenan ka taba jin wanda ya tafi lahira kabari an ya dawo dai na taba jin tarihi Malam Abu Dora ya ce wata rana a garin da suke karatu can wani bawan Allah ya rasu ashe ba rasu ayi ba dogo su ma yi aka dauke shi aka kai shi aka binne aka bi ana ta zaman makoki malam liman ya zo ladan ya zo kowa ya zo cikin gida mata na ta kukan ƙarya ko na gaskiya ma suke dai Allah shi ya sani can bawan Allah nan sai ya farfado shi in kabari ina farfadowa ya ji shi a daddaure ya natsu da kyau har ya sami yaqinin kabari ne yace to aiki ya zo to bara ya jira ya gani waɗannan mala'ikun ta ina za su gullo ya danga tunani ya ji shiru yace kai wannan fa ba mutuwa ne ba aka kawo ni nan sai ya jaraba yace to bara in jaraba zan iya komawa duniya a rayu kuma sai ya fara motsi da jikin shi har ya bude hannun shi daga jikin likafin yana ta motsi Allah dai ya kaddara ya motsu dama ba su dane da yawa ba shi yasa an kun je ku dinga danewa da kyau idan ne yace yana fitowa ya bude kasan ne ya fito ya sha numfashi ya sha iska ya waiga ya ga kabar makabarta da daddare ya waiga ya tabbata yace ikon Allah ce wato wadannan ban mutu ba su ma ne suka kawo ni to alhamdulillah ya dan gyara jikin ya dan rufa kayan jikin shi al'aura shi dai da duk inda ya dace cikin dare ya laba goye ta hoye go unguwa ya gane gida suna zaune kuma ya zo ya same shi ya ce salamu alaikum haba kowa ya bi hanya ya tafi gida an ce mutum ɗaya wallahi liman malam ya ce liman ne kawai ya zauna amma kowa ya ba wani har ɗan uwan shi da ƴaƴan shi kowa ya gudu wasu suka yi cikin gidan shi a guje mata na cikin gida suka ga maza suna ta gudu wasu na haurowa ta kada su ma kowa ce ta cikin ɗaki ƙarƙashin gado ne da mijin wance da matar wani suna ƙarƙashin gado kowa ya shi nene ne ke ya ce ya dawo waye ya dawo shi wanda ya mutum ya dawo ya ce ya dawo ina ka gama shi kuma ma'aliman da yana zaune da jikin shi yana ɗan rawa haka zaune ya ce kai baka rasu ba ya ce wallahi liman ban rasu ba ya ce taɓa ni ka ya ce ta yi inda kake ne daga nan ya ce ikon Allah ya ce yanzu haka muka kai ka su ma kai ya ce wallahi su ma ne Allahu akbar can suka ɗan gama ya ce to ka tashi ka shiga gida ka canza kaya matan suka rugo a guje suka sa sakata suka ce wallahi ba nan gidan ba sai ya je ya nemo gida ba wallahi ba zai kwana nan gidan ya ce musu hajiya wance ni ne wallahi ni ne ta ce ina wallahi ba kai ba ne kamari sai gobe in mun je shiru to kai ne fatalwa sai liman ya ce to ka je masallaci ka kwana amma a miƙo mai kaya suka wurgo ta katanga suka ci gane ya sa ya je gir ya je masallaci ya kwana waɗanda duk sun bar takalmansu nan gobe za a ɗauka to ranar dai ba a yi bacci sosai ba da safe ana jira a tuwai shi ɗin ne da gaske aka yi sallah da asuba aka tashi aka yi bayani a masallaci mutane suka zo ana ta gaisawa fa eh shi ne da gaske to sannan aka ɗan raka shi dai matan dai suna gida ya shigo dai ana ta kallo da gaske fa shi ne malam ya ce hey da ya haifi wajen yara shida kuma sannan ya yi rasuwa ta ainihi Allah ya sa mu dace Allah ka sa mu tafi a sa'a mu yi salati ga annabi اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بغاتمنا الخير الله كبام بيا منا رسالة لافيا كي جدا جيد أسبت وشي الله كبام سلافيا ودن دا سكي دا جونا بيوش كما تم مسلمي دا ودن دا با مسلمي الله كسوكي سلافيا الله كبام إعاء نغري سوما الله كبام سعاء نغري إعاء مو الله كبام ستربية Allah ka ba su tarbiyya ta musulunci waɗanda suke neman mazan aure ba su samu mata Allah ka ba su waɗanda suke neman matan aure maza Allah ka ba su mata na gari maza na gari duk Allah ka ba su abokanan zama waɗanda za su haifi ƴaƴa da musulunci zai alfahari da su a duniya ko wata baiwa Allah ta aiko tana buƙatan addu'a ko
muna addu'a ita ma Allah ya biya mata bukatunta Allah ya biya mata bukatun dukkan wadanda ke da bukatu a cikin musu ma Allah ka biya musu bukatunsu Allah ka biya musu bukatunsu mu yawaita istighfari a tare a lokacin da ba a tare muke ba a gidaje lokacin da muke tare da iyalan mu yawaita istighfari yawaita istighfari wadannan da ke hannun wadanda suke kama mutane in Allah da Allah zai ba su mafita ya kubutar da su ta hanyoyin da ba su sani ba ta hanyoyin da mu ba mu sani ba ta hanyoyin da wadanda suke kama su din su ma ba su sani ba mai yattaqillaha يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا dahaka mi yawaita istighfari da neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala Allah ya yayi mana abubuwan da ke damu shugabanninmu Allah ka dawo da hayyacin su da hankalin su jikin su su fahimci me ke faruwa yanda aka ban mu a baya yanda aka ban mu a baya ina kokarin kashe ilimi a kasan bangaren arewacin Najeriya ilimi mutuwa yake kullun duk al'ummar da ta zamto cewa ilimi koma baya yake koma to halakarta tana ta dan mutsuwa ne duk al'ummar da ya zamto ilimi ci baya yake to halaka kuma tana ta kada ku ga kuna zuwa kasuwa kuna samun kuɗi da wani abu ilimi har yanzu dai shine a gaba har yanzu shine a gaba in aka rasa ilimi to an samu matsala nan gaba in ba ilimin nan ba aka lalata za a dinga ebo gwamnati daga can kudanci a ce su zo su mulke mu anan in ba ku gane ba ku gane me ke faruwa ilimi ana kashe shi mataimakin gwamnati sai an debo shi daga wanda ba ma dan jihar Kaduna ba a ce tunda ba masu ilimi anan ana ta kashe-kashe to yanzu ba mai ilimin wanda zai iya rike garin to ba za a kawo masu ilimi su za su abin nan kundin tsarin kasa ya ce haka kaga an ci baya kenan kuma ba mu isa mu fada ba ba mu da ilimi kawai wajibi ne mu tashi mu karatu ƴaƴanmu mu kokari mu tsaya musu su karatu idan kana da yaro ya zanto cewa kana da buri ko target kana so ya zama kaza ka roke shi dan Allah kai kokari kaza nake so ka zama zaka iya yace eh zan iya baba ina da sha'awa to kai kuma tsaya mai da dukiya shi kuma ya tsaya da karfin shi da ilimin da Allah ya ba shi ba dare ba rana wata ran sai labari amma muka tafi a haka wannan an je an dauke mutane a makaranta can an kulle makarantar ba san sai ranan budewa yaushe ba nan makaranta an kara kudi ya zama 100 kaza wannan wadanda ke karatu a wajen ma wasu yanzu ba za su iya ba sun fito kuma da mutane ake magana irin wannan ka rasa gane yanda wannan abin yake me yake faruwa wannan mana irin abu ne baba na yana aiki a gwamnati an kore shi kila ba yana aiki waje kaza ne an rusa wadanda yake aiki gidanmu ma an rusa makarantar da nake zuwa ita ma an kara kuɗi da ya zan yi kenan ya zan yi rayuwar ya kamata shugabanni su dinga kallon wadannan abubuwa in an ciza a hura in an ciza a hura arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala masu jin kai masu jin tausayi Allah zai ji kansu Allah zai ji tausayin su Allah sai irhamu man fil ardi ku jikan wadanda ke kasa yan uwanku ku dinga jin tausayin su yarhamukum man fis sama wanda ke sama zai ji kan kuran da baku abin da shi rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.